Darakta, wai me yake faruwa? Sai ka ga mutum ya je ya taƙarƙare ya sha wahala, ya sayi filinsa da takarda da komai, yana kwance a gida kawai sai ya ji kira wani ya ce masa ai filinsa ne. Darakta me yake kawo wannan katsaniya ne? A warware mana ita. Alhamdulillah, gaskiya wannan shine one of the factors ko obstacles ko wasu matsaloli da wani lokaci a harkar ƙasa idan Allah ya sa ka faɗa to wrong hands ake samun irin wannan matsala. Amma haƙiƙanin gaskiya akwai tsare-tsaren da in an bi su za ka ga is hardly haka ta faru. Na farko dai kafin ka sai ƙasa ko ma menene wanda ya shafi landed properties, mataki na farko shine ka san wanda kake mu'amala da shi ko wanda kake son kai mu'amala da shi. Ma'ana ta wajen wa za ka siya. Definitely idan ka zo siyan ƙasa aka ce ma maybe ko ga wani dillali ne ko wani wanda kuka haɗu da shi kawai akan hanya ya ce ga ƙasa ga waye da sauransu, so ba kawai in an nuna ma guri kai azarbaɓi ka ji kana son kawai bara in biya in karɓi takarduna ba. Ka san gaskiya wa kake da shi, at least za ka ɗan iya ɗan bincike a kai wannan wanda kake mu'amalar da shi. Don ba za a rasa, in dai ka ce za ka yi binciken ba za a rasa wanda ya san shi ba, ko ba haka ba. In kamfani ne za ka iya bincikawa, insha Allahu za ka ga an baka shawara akan integrity na mutum ko na kamfani. Sannan abu na biyu, in ma har an ƙulla mu'amalar, kowace irin takarda ce tun daga kan takardar da ta shafi private developers, ma'ana kamfanunuwa su ma da suke yanka ƙasa, da kuma takardun da suka shafi na gwamnati, they are subject to verification. Za ka iya verifying. A gane, idan misali takardu aka nuna ma ga takardun gurin da za a siyan ma, in na kamfani ne, in direct a kamfanin ne to daman kamar yadda na baka shawara ka bincika a wannan kamfanin kafin ka je kai mu'amala da su ka ji gamsuwar su, so ka ga is okay you can za ka iya mu'amala da su. Sannan idan wanda ya shafi na takardun gwamnati ne, akwai Ministry of Land, ko ba haka ba, inda za ka iya zuwa kai verifying, ka tabbatar da ingancin su sannan ka zo ka saki kuɗinka ka sa. So duk abin da za ka is subject to verification. Kar ka damu da cewa ko wannan abin zai guje ma in baka siya ba, ka bi a hankali insha Allah ake cewa